kira na? Yawwa, ni ne dai malama Salma. Ni ne na aika aika. Kin je shago siyayya. A nan na gan shi. Isa ne. Tambaye ka. To, ina jin ki ƴan mata. Ina jin ki. Kana Facebook? Me kuma tasbih? WhatsApp fa? To ba san tasbih ma balle WhatsApp? Me WhatsApp kuma? Kawai da ki so ni da halina kawai ki so ni. Ɗan kawai ne daga garfar wani. To, Haba malama Salma. Wancan na baya ma ba su faɗo kuma balle wani abu ba da kaki tak tak haba. Na ki so ni da halina ki so ni. Yawwa. gaskiya malam baka waye ba. Ka sake zuwa wurina. Salma saboda ba na TikTok ɗin ce da waye ba.